ga damban kasuwa tsakanin Alin Sama'ila da Bahagon Ali Kawoje. Alin Sama'ila Bahagon Ali Kawoje. ashe kai dan dabban ka buga ne ka daga sari kanka Gashi Bago Ali Kawoje, Alin Sama'ila. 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 Bago Ali Kawoje. Bago Ali Kawoje. Bago Ali Kawoje, Alin Sama'ila. Bago Ali Kawoje. Bago Ali Kawoje, Alin Sama'ila. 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 An dawo turmi na biyu tsakanin Bagon Ali Kawoje da Alin Sama'ila. Bago Ali Kawoje, Alin Sama'ila. Bago Ali Kamsula. Bago Ali Kawoje, Alin Sama'ila. wasu bayan Allah suka ce suna bayan bibi a zuwa ajiya akwati na nan fada sun banta kan guda ka ji bibi wasu na bayan ka to an ce ajiya akwati nan ne suka sa ranar zaɓe to magana a saurara ranar rantsuwa ranar litinin bayan fa'idar akwai zaɓe cikakke sahihi an tafi a rantsuwa an dawo an so gidan dambe za a ji akwati duk wanda ya sai tiket bibi ne ko kuma abin nan ne bibi ne ko kuma gadagi yawa don haka za a ta wannan an bude kamfe daga nan har a tafi ranar da ake rantsuwa an je rantsuwa an dawo to ranar abin da garumin zaɓe a gidan nan za mu tantance za mu gani yawa sai mun za mu gani tiket ɗinka ka yi ba ka fara fefa na kuriya ka je ka dangwala ka wuce kamar yadda ake wancan wasu bayan Allah suka ce su ma gurma da ne amma fa bibi idan kana so ka ci zaɓe ka cire tawa daga sakatariyarka za su dangwala ma in ko ba haka ba za su tafi ɓangaren gadaki sai gayya akwai zaɓe bayan an taho daga rantsuwa an taho daga ranar mande akwai gaggarumin zaɓe wani abu da kashe sabon samaniya ba shi hannunka dan gowa ba shege ina keto yawa dan mage bari muna don nasu jaman kudi shege yana da ka daura hannunka dan mage musa ne roƙo yanzu kai kana ɓangaren ina kai kana ɓangaren ina bayan ce ƙuri'a ka yanci ka saboda haka ba yana bayyana ma inda ƙuri'a ta take gaskiya ne musa amma na ga mutane na amarya karya na ga mutane na amarya can in ga rage gargaita ka buga sai ka ruga da gudu haka aka dambe kuma ba kai
ko kai sa ga dan ka gurtu kuma kai kuma gura ba ka da damban gudu to kaji mutar na mu da shi abu da ya mutu dan koya ya kana ji ka san ba ka ya ka kawo wani tsoro a kudi ne ka gane bai san su wanda ka ba ba daga huta ba daga huta a wannan sama yana kokari damban kudi wallahi shagon dan sama ina yana kokari kai ka taba gana yawa ku sa sha ruwa a dawo ba ga ta da wannan dambe ne kamar yadda ku gani dambe ne wanda za aka ci gaba da shi na gasa na dan takarar ciyaman na karamar hukumar Ungwaggo wanda ake yi aka fara jiya gashi yau wato wanda aka fara jiya wato Laraba 18 ga watan 5 da gashi an ci gaba don bai na matasa wanda nan takarar ciyaman ya sa musu kuɗi ake fafata wannan dambe gashi nan a yau ma juma'a jiya kai alhamis gashi a yau juma'a wanda ya daidai 19 ga watan 5 shekara ta 2023 an ci gaba da wannan dambe na matasa gashi nan damben gasa ne gashi nan matasan sun ci gaba da fafata wannan dambe a wannan lokaci gashi nan shagon Adamu Bahagon dage ne mai jarbaza daga bangaren kudu wato da shagon F5 daga bangaren gurmada su suke fafata wannan dambe shagon Adamu Bahagon dage shi ne mai jarbaza shagon F5 kuwa shi yake sanye da wannan baza wato ruwan dorawa gashi nan a wannan dambe gashi nan shagon F5 shagon Adamu Bahagon dage a wannan dambe shagon F5 shagon Adamu Bahagon dage ga matasan nan sun dawo turmi na biyu a wannan dambe tsakanin shagon Adamu Bahagon dage daga bangaren kudu mai jarbaza da shagon F5 mai baza ruwan ɗorawa a wannan
Come on.